Malika, India. Kai Bellari. Waye kai? Ƙara sunan ne in gaya ma ko kuma daga nan zan faɗa. Kai, ku bar shi ya ƙara sunan. Me haka Bellari? Duk wannan matakan tsaron na 'yan bindiga da 'yan ta'adda duk na menene ne? Ga kuma kowa da bindiga, kana tsoron zuwa kai kaɗai ne? Kai, shin ka san da wa kake wannan maganar? Na sani mana, Bellari. To waya ma me yasa? Kake amsa sunan gari, wai shin ko baka da suna ne? Zan tashe ka fa kai. Kai, bari. Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha. Ƙaramin mutum sai babban kasa. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min. Ni ba kamar sauran mutanen da ka sani ba ne. Na zo gabanka ne domin na nemi izini akan neman yarka. Ina son ki. Ku kashe shi.